الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم dan uwa barkamu da asahin wannan lokaci kamar yadda muka yi alkawari da yan uwa cewa za mu tsokaci cikin al'amarin Davido wato mawakin nan dan Najeriya wanda ya zo ya batanci da sha'anin addinin musulunci wanda ya kawo wasa cikin abin da babu wasa wato ita ce mafi girman ibada wato sallah to lokaci anan abin dubawa mutane suna ta kiraye-kiraye wasu suna turo mana sakonni ta WhatsApp wasu ta Facebook wasu ta TikTok dai da dukkan kafafen sadarwa wanda muke da alaka da su na cewa ya kamata a fito ayi magana domin ayi wa tukar hanci to alhamdulillah kamar yadda ƴan uwa suka nema gashi zamu cika wannan alƙawari lalle hukuncin abin da Davido yayi da a ce musulmi ne yayi aikata abin da ya aikata sunansa kafiri daga lokacin da yayi wasa da wani abu wanda yake mai girma daga cikin abubuwan addinin musulunci kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم da musulmi ne ya aikata wannan qat'an sunansa kafirci sannan sai zamto wanda ya aikata abin shi kuma ba musulmi bane shi kuma me hukuncin sa to hukuncin sa anan hukuncin sa shine na kafiri wanda ba kafirin amana ba kafiri wanda baya neman zaman lafiya da al'umma shi kuma hukuncin kafiri wanda baya neman zaman lafiya da al'ummar musulmi in akwai hukuma musulunci hukuma islamiyya to akwai hukuncin da Allah ya carar wanda za a aiwatar a kansa to amma irin ƙasa ta mu Najeriya wacce ba shari'ar musulunci take tafiya ba sai aka samu mutumin da ba musulmi ba ya fito yayi batanci ga al'ummar musulmi ko ga wani abu mai girma a cikin sha'anin addinin to anan ya zama wajibi dokar ƙasa ta yi aiki a kansa a hukunta shi sakamakon irin abin da ya aikata na kokarin tada fitina a cikin ƙasa wacce take ikirarin ko take fatan zaman lafiya sai a hukunta shi gwargwadon abin da ya aikata domin abin da ya aikata hukuncinsa shine hukuncin mai son tada fitina wata yake da an yi yaƙe-yaƙe da kashe-kashe sakamakonsa wannan kenan ta fuskar shi Davido sai kuma ta mun fuskar mu musulmi wacce ita ce magana da nake cewa ba lalle bane kowa ya fahimce ni za mu cewa Davido anan abin da yayi koyi ne daga cikin musulmin masu sana'a irin tasa ta fim ko mawaka idan muka duba daga cikin masana'antar Kannywood na sha cin karo da bidiyoyi na fim wanda ana wasa da sallah a ciki akwai fim inda na gani ana sallah an da sallah har ma da karatun sura da fatiha da sura kuma wasa ne mahaukaci ya zo bi su suka baje a guje babu bambanci da abin da Davido ne ana sallah ta wasa kuma aka kirkiri mahaukacin ƙarya kuma ya zo bi su a guje suka gudu a cikin sallah sannan na shi kawai da wani ƙananan bidiyoyi mutum yana sallah ya ɓata fatiha da kankan ya ringa ɓata fatiha wanda girman fatiha a wajen mun al'ummar musulmi da gangan mutum ya ringa ɓata fatiha kuma musulmi ne kawai don comedy don aimar dariya kuma a zo ana sallar ƙarya wani fim ne a cikinsa ba a sallah babu wasa da sallah har fina-finai da kake gani wanda ake tacewa a zamanancen za ga an nuno mutum yayi ruku yayi sujada da sunan kuma fim yake kuma ƙarya ne ba wasa ba gargaske yake ba ko babu wasa da sha'anin addini in sallah ce sallah kawai in ba sallah ba sallah ba kaga a cikin fim din dadin kowa an yi a cikin izzasu an yi a cikin wasu fina-finai wanda ba zan iya kama sunansu ba saboda na manta da yawa na gani an zo an yi sallar wasa yanzu a fim dadin kowa har masallacin wasa ke akwai da limamin wasa da mamun wasa duka a masallacin ake zuwa a zauna a lazimin ƙarya a sallar ƙarya a ɗaura auren ƙarya a cikin masallaci kuma ba gaske bane to kaga idan arni yayi lallai bai kyauta ba kuma abin da ya ba daidai bane ba amma ashe mu ya kamata mu fara girmama addinin mu sannan wani na wajen mu ya girmama mana addinin mu ba mu girmama kayan mu muna wasa da addinin mu tunda ya ga muna fim da sallah kuma ana kalla ba a ce komai ba sai ce ba za a yi wasa da sallah shi ma ko zai samu followers din mu musulmai daga cikin masu sana'ar fim din mu su ne suka fara wasa da sallah har arne daga cikin dan fim shi ma ya zo yi wasa da sallah don haka ina so mu fara gyarawa sannan makwatan mu to sannan kuma da ake ta kira cewa al'ummar musulmi ku tashi ku yi magana malaman al'ummar musulunci ai magana to wani malaman da sun kasa haɗa kansu ko kuma in ce malaman da wasu sun mai da zagin musulmi shine sana'ar su akwai mutumin da na sani ba mutum ɗaya ba sun fi mutane 10 a shafin TikTok ɗin in ka ga yana magana akan addini to musulmi dan uwansa yake zagi kullum babu musulmi sai wanda yake bin aqidarsa yana bin ka'idar da alqur'ani ya sifanta yahudawa da ita walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum in dai baka cikin kungiyar su kullum zagin ka yake kullum neman laifin magabata shehu tijani ya ce kaza shehu ibrahim ya ce kaza shehu dan fodiyo ya ce kaza kullum laifin kurakuran magabata daga cikin maluma muke zagi kuma a cikin TikTok ɗin da sauran kafafen sadarwa muna tare da wanda ba musulmai ba suna ganin yadda muke cin zarafin malaman mu muke wasa da addinin mu a cikin mu ne fa musulmi yanzu ake tuhumar wasu da cin zarafin manzon Allah a cikin mu al'ummar musulmi akwai wanda yanzu yana gidan yari saboda ana zargin su da batanci ga manzon Allah nawa ne gashi nan kuma suna ƙara jaddada abin da ya faɗa
nawa ne yanzu ba su da aiki sai zagin manyan magabata daga cikin malumma, nawa ne a cikin musulmi ake zagin sahabbai da matan manzon Allah, nawa ne a cikin musulmi muke kafirta junanmu. To saboda haka mu fara girmama addinin mu na musulunci, sannan maƙotan mu wanda ba musulmai ba su girmama mana addinin mu. Abinda Davido ya bai kyauta ba, kuma kafirci ne kan kafirci. Muna kira wa gwamnatin Najeriya ya kamata a hukunta wannan mutum, kuma a tuhume shi da ainihin zargin kawo tashin hankali a ƙasa, domin ƙasa ce wacce take da kashi 70 na musulmi. Mutumin da yake da cikin mutanen da suke da kaso 20 a ƙasa yake zuwa ya zagi wanda suke da kaso 70, kaga ba a nemi a zauna lafiya ba. Allah ba mu zaman lafiya.